sa da su ɗauke shi daga wannan asibiti su kai shi babban asibiti da ke garin Madobi. Ba a yi wata ba wannan mutane da sarki ya ba su umarnin da su kai shi babban asibiti suka ɗauke shi suka kai shi wannan asibitin ƙaramar hukumar Madobi don a samu a kula da lafiyarsa. Daga kai shi dai likitoci suka haɗu a kan shi, likitoci dai suka zo suka baibaye shi don su ga me ke faruwa da jarumi Adam A. Zango. Duk da cewa dai mutane sun san ba iya Adam A. Zango ba ne a cikin wannan motar tasa, har da yaransa ne a cikin wannan motar tasa suka taso daga Kaduna zuwa Kano, inda suka shigo Kano kuma wannan ibtila'i na haɗari ya faru da shi ɗan gora. Sai dai kuma a cikin wannan motar tasa ta jarumi Adam A. Zango babu wani wanda ya mutu, sai dai mutum ɗaya ne ya ji mummunan rauni, wato jarumin Adam A. Zango. Su waɗannan yaran nan nasa dai babu wani abu da ya faru da su, ko ƙurzi ne ba su yi. Sautari dai mawaƙan Hausa rasa rayukansu a Azdan ne suka fi rasa rayuwarsu. Sautari dai in za ku tuna sauran fitaccen jarumai na baya da tafi irin su S Nuhu duk a hanyar, wasu akan hanyar sana'a ke ɗaukar ransu, wasu kuma kawai sha'anin rayuwar ce ta zo musu a haka. To shi dai Adam A. Zango bai mutu ba, yana nan a raye yanzu haka a cikin asibiti yana ci gaba da karɓar taimako a gurin likitoci. Jarumi dai Anunu ya yi matuƙar yinsa akan wannan ɗan uwan aikin nan nashi wajen a ga an sama masa lafiya, inda mutane kuma a baya suke ce da jarumi Adam A. Zango da jarumi Anunu sarki wai ba a jituwa. To yanzu dai gashi ya wanke kansa, yanzu dai gashi ya ba wa mutane kunya sosai, inda a cikin Kannywood ɗin babu wanda ya yi ƙoƙarin ya sanar da waɗanda suke gurin don a ɗauke shi a kai shi wannan. Shi ya fara kiran mutanensa na Kwanar Ɗangora da su ɗauki Adam A. Zango a kai shi asibiti, inda kuma mutane a tunaninsu akwai dabi tsakanin Adam A. Zango da Sarki Anunu. Yanzu dai ya ba wa mutane kunya masu raɗe-raɗin Adam A. Zango. Adam A. Zango dai yanzu yana asibiti yana ci gaba da karɓar taimako a gurin likitoci. Adam A. Zango dai yanzu babu abin da yake buƙata a gurin mutane irin a ci gaba da sanya shi a cikin addu'o'i akan Ubangiji Allah ya tashi kafaɗinsa. Adam A. Zango dai yanzu dai a cikin asibitin, duk wanda ya je yana nan a cikin asibiti. A yanzu haka dai Adam A. Zango dai ya samu sauƙi sosai, duk wanda ya je asibiti gurin shi yana gane wane ne zo gurinsa, bisa a lokacin da wannan accident ɗin da ya faru da shi baya iya gane wane ne ma a kansa. Yanzu dai alhamdulillah Adam A. Zango yana cikin hayyacinsa. Ya Allah Ubangiji ka ƙara kare jarumai da irin wannan haɗarurruka.